Jin Ali ka washi wasa, sai na kallo za ka ci gasa. Kaga mai dattijai da matasa, shi al'umma ke ta kiransa. Kaga manya yara jama'arsa. Ahmad zauna da shirinka, ya dan alo, ai Allah ne ka tsare ka. ya dan alo, Ahmadu marka marka, dan alo, kowa na shaidar ka. ga dan alo, Allah ke gadinka, ba mu ba daukar goyon kaka. ga dan alo, Ahmad in har riga ka, duk makiya sai ku birabe. In ji Hajji Hawwa'u Ibrahim Katamfe. Katamfe, Katamfe, Ahmad dan Aliyu. my home, my everything, Ga Ahmad dan Aliyu. my home, my everything. iska yaro yan polio waɗanda ba su ganin mutuncin kowa ba su ba tsoho ba su ba yaro ba. Wasu yaran ga ba su dibawa babu koda babu su gina babu komi. Sannu, baka ji mu ba? Da sauki dai tun da Amadu bai kai ƙasa ba. Ha, wannan mana gobe ta ya za a yi bari kai ga ƙasa. Ai sai yan ban rayuwar wallahi. Wai, sannu, ya haka ji da ƙafa yanzu. Na ji sauki. To, Allah ya ƙara sauki. Wai, wai, Sannu. Salamu alaikum. Alaikum salam. alaikum salam. Ya ni gamna kai ɗaura safi lafiya lo, me ya ji ma? Wallahi wani ɗan tsotsayi ne a gitta da shi. Ce zallaka fasta. Sai ɗaya fastar ta sukuce min shi ko garin ya je ya kama ta sai ɗaya sukuce ya faɗi. Jin dai ba ta iskan nan na ba. A'a wallahi fastar baba Amadu ta. Ok, to in dai baba amur ne da su da sauki. Sannu. Allah shi tawaka. Allah shi ba lafiya. Allah sa amur da gangon nan. Amin amin. Allah shi sa amur da gangon nan. Amin. Ga wannan. Masha Allah. Mun gode. Allah shi daya. Wallahi Allah ya ci da amar wannan. Amin. Ani da na warke sosai wallahi. Ai da jama'a gari sun warke gaba ɗaya. Wallahi lalle da mu warke tun ba a tai ko ina ba sanadiyar fansa na kare ga kafa. Ina ga ya cike nan. Allah shi yi mana abin da ya zama alheri ya aza mana a matsayin wannan jihar Sokoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a musulmi maza da kuma mata. Sai sunana Ibrahim Ahmad wanda kuka fi sani da autan waka na fadin jihar Sokoto cikin ta da kiwayenta. Ina masoyanmu na fadin duniya baki daya. Da ku yo gangami tarkato turo jama'a domin zaben Ahmadu A matsayin wannan jihar.